kara bani dama Allahu in yaban saki to nake ka ban dama har ka kara ban dauki rabbana kamin dan wanda ba za ya zo ba rabbana dira da salatin ka gun uban kuwa arzikin halittu Muhammadu ta kamar kuwa Ali shi har sahabu rabu ban cire kuwa Abubakar Umar Usman Ali ban cire ba rabbana ka sa sidi sharifi sani babana kai bawubin nabi masahul khairi maulana baba kayara ta bakan gaunar masoyina sidi Allah ya kara gare ka dan isar baba duk fadin da kake ni ban ji kayi laifi ba kai bakin ka tofa yana kin rasulu ba wai ba shugaba ya baka ba ƙuri'a akai ma ba duka mai kin ka to karshen sa ne ba zai kyau ba sallama gurin annabi shugaba masoyina sallama gurin annabi shugaba macecina sallama gurin annabi shugaba abin suna sallama nake ma nabiyin ka ne ba zai zo ba ko abun ilahu Muhammadu bai yi tamka ba ko abun ilahu Muhammadu bai yi sa'a ba ko abun ilahu Muhammadu bai yi laifi ba dan ahababu mumin yarda bai yi tamka ba duk cikin tafiyar siti ni ban ga tsoro ba kun ga to ashe ni ma san ba zan ji tsoro ba kai ku tube ni dashen sidi ne uba babba ai idan da ya gaji ubansa bai yi laifi ba shugaba guda ne na biyansa ne ba zai zo ba inda rabbuna bai ba kaga ko ba zai zo ba shugaba guda ne Allahu bai zamo bi ba duka mai jama Allah na sani ba zai sha ba zai samu je na bege ba duniya ba za ta samu mu bar ma'aiki ba yawan ilimin ka ago mu bayyana na ba ka ji amanar annabi to da dai baka sha ba shugaba guda ne duwanin sa bai yi komai ba kun sani kamar annabi rabbuna ba zai yi ba kai ta ya za a ɗauka rami a ce da shi ba kai zaren rigar annabi ban ga ɗan da zai kai ba na san bai je ya ka Allah ba inda kamarsa Qur'anin sana ga bai zo ba maganar sama kana batan zamo hadisi ba kan ji Allah ya ce a faɗe satin da zai zo ba magana ta kyawu kirar ubangiji ne shi sulgatin lahi ya faɗa yanta ko zubin kyan shi na zuwa wajen tafiya kai ya haɗu sai mashi ni da kai nake san ba a san da ba da kowa ba Babbaka maɗera sannan ka ya tilin dira duk hajijiyar ka wani da kai kaɗai suke cara yan uwa ku gane san ɗaha ne kawai dira wanda duk ya kishi ya sani kwarai ba zai sha ba sai harin ya mama matsayin ka maulana ranar babu wanda zai je gurin makakina wanda kai silar kowa dan amina katana babu wanda zai sha ranar ba za na koyi ba ranar mala'iku ne ma kawai suke take abu na kira ya shi fashi ya sauka wankake shi kaɗai isasshe ranar kawai fa zai mike zauna da kyau ma'aiki bayan ka ban ji kowa ba wanda san shi ranar komai fa ya zamo kaya sallah zakka azumi duka sun zamo kaya zunubi da lada komai fa ya zamo kaya wanda san ma'aiki komai ba zai yi rana ba alhamdulillahi zul jalali sarkina kai dubin salati ga rasulu ta manzuna samu ga mai nema dan amina katana wanda kace da mu sani ba zai yi tamka ba Rabbu kara kare mana sidi mai faɗi kullum kulli yau mun shi burin sa a kama manzannan Rabbu na kula da iyaye na dan gwanin nan wanda su ya bambani na su ne ba zan yi ba ni ne dai na gidan sidi
wato sharif zani dan kanan ya sa'alli na sidi babu kaulani duk yawan mu kuma ne ga dan atanani rabbana ka sa har abada ba za mu juya ba